المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الفاتح لما ترك نصر الحق لحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وكتابه العظيم. أما بعد، حضروا شبه الزمان بالمرتبة سيدي الرعوة الشيخ الحاج أحمد الرفاعي أبي الأوف شيخ تاري الثورة سرى كل باكي كيا التي تاري الشيخ الفاتاوة ودخلت أفلاتين دوك الشيخ الزيفة يكريني مقام قوة تسكن الشيخ حضرهم فقط شيخهم زعيم الحركة التجارية الشيخ الحاج حطي ودود رضي الله تعالى عنه حتى حضر مقبل إمامهم فضيلة الشيخ محمد الهادي نولنا الكريم حتى حضر من يمارهما فإيائي Yeah.
shayasa muka ce kariyar wata shine don wazanin tafiya sa'irin nan akwai kafiya kafiya ita ce idan ka dauko zance in ka kare da babul haka zaka kada fiya yana karewa da ba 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 da yace abda quli ibrahim katul ha ci abdul ilahi katul gani wa ha ci من بعد بسم الله ثم الحمد لله ذي الدول عظيم المجد ولا كافية تو كان كاين واكا هي ما يسا لتاب من تلم ما واكا ما سبور لا اجيبين لتاب من كافية سب لا شوك يمس ما واكي كودا ايا كاريا كما ما واكي الباش جاما يولي يولي يا ايا صوابا وقاتي لنهو دنيا لا تشيو واكي amma kakan ruhu da adab ba inda shehu ya yadda kariya ce saba waka bai wani mawaki na faga ya yadda kariyar na hau don ya dace da wadan sai yana cewa walau anna majdal aqadar tahara wa bidal min an-nas aw kamat la fudahu mutqila wai a kariyar na hau kai ka kawo dalili ya kamata ka riga ka ambata sunan da dalili zai koma gare shi bai wa ka kawo suna yanzu layan ka kawo doniri sannan yanzu za ka je ka kawo suna ka saba makariya shawan ga mawaki ya ce wai walau anna majidan inda ce baiwa kyauta yawan alkhairi majidan ke nan a kadadar da har wahidan wanda yawan alkhairi na sa wani ya dawwama ya ki mutuwa to abu ka majidan wanda har mutkima da mutkima kaga ya kawo sunan karshen baiti da mutki ma majid da hu baiwan shi da ya hada shi mutuwa she kawo hu yana komawa kan mutki ma da yazo karshe a ka'ida kuwa da ya kamata mutki ma ya zo sannan majid da hu ko ka tambaye ka hawo daga wa yake komawa she ka ce yana komawa zuwa ga mutki ma wanda aka riga aka kama shi she sa mawaki na iya kariya maulana shehu ibrahim رضي الله تعالى عنه ده يجي تكل التاف الزمن ما كان عليه كل ده كل كريسات لهم وإن ده أيام أتجين تفيا شيء أكرتا ما في جوانشكم ما لم يتعلم نتشوا أنا لم أقل من أمام أصلا شارك الناس بيسا يتشي لأنهم أخطروا تراريكم وتركوا شرائطه فكل من اخطا الطريق ضل لا ينال المقصود قل او جل ما يتابع سلام من اليوم ولا علم هذا سر بلا علم سر بلا شرطي سر بلا ذنوب دكا وانت يقول كل يوم عني ابو يا بجي ما تيجي سلام على المشكله لانك شاف مثلا الليل اللي جاي da sai fara wanga baiti ko wanga littafi mu ci siyaki da shehu ya dan ya nuna maka shi cikakken malami she yace ya kulu ibrahim ibrahim ya saki sunan gaya ba wani nan mai girma da ya kawo sunan ta abdul balad alhamin komaki wallahi ya san shehu ibrahim malami in baka yarda da wuya ya shehu ibrahim ba ilimi na zahiri wallahi ka ne amma she ta sunan gayanta bai fara mata wani don ba da ne ba ibrahim saboda sai yi magana da dai a cikin littafi shehu ya ce mata ta abdul fi zahir wa batin bihi yuraqqad mar'u li mawatin wai kayyade ni a fili kayyade ni a wuri da wannan ladabin nan ne yura kallon ku mutum yake samun taraki mutum yake samun ci gaba da hawa lima wafi ga dukkan ruwa shi ne nan nake faɗa ina cewa ba abin da ke shehu da ladabi a nan shi ne in shehu nan mu sun zo mu miƙe mu tsaya in za mu yi magana a gabansu mu zume a ƙasa in sun tura takalmansu mu kwashe mu sa a hammata in suna tafiya muna sai bayan su ba abin nufin da shehu ta abu da kuma ta ba ta ke gaba tare da wanda abin da muke yi shi ma yana da kyau saboda Allah shi ya umurni a girmama su
غير الله فإنها من تقوى القلوب دون وانا يجرم ما وجاجه ما سوء الفرما فوانا نتبت الدرشيد بسرور الله يانا تكون وجاجه ما سوء الفرما أنجرم ما دوسي من ليش أن أي شأن لا يعون إن الصفا والمروة ليش أعير الله دوس الصفا دوس المروة سنة تكون وجاجه ما سوء الفرما ومن أهل أنجرم ما سوء تولى يفعل الشروق لما نتبه Intuisinya cikir aku melihat pernah, akhirnya masih cikir anda, asyik akhirnya masih yang berdamu, dan bukan demamu, si mahal lah yang berbias. Mereka ini tidak ada yang berbuci. Sini, agar bersyariah, wadah berkhalifah. Dia cikir ada di izahir azahir, mana ada muzahir, sini azahir kekala bibi yang sundar anjali Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam, باك أصاب مظاهر الشريعة وانا شيني أدب في ظاهر كان أعرف إلى القرآن كان أعرف إلى أبينا زوجة سنة معك صلى الله عليه وسلم بآثى ملك أن أصاب مشريعة شيء شيء يقصر أبو الوغيرة شيء ينا فلا أتدين ديوان إن شيء يجيء وصال الإله أمري الدار لا أرى أمين إلى ما ليس بالشرع جائزا. نيجي براني من الناس. رضي الله تعالى عنه. أن لا يأتي أمين. دارانا أيا. نقول لك لا تمو تشالنج. وين يكتب أغني يقول لك. دارانا أيا. نيجي براني من الناس. لا أرى بزاع أغني أمين إلى كركتا إلى ما ليس بالشرع جائزا. زوى لك أمين أمين. حتى أي كركتا شرع الله. أدبوا صاحب كيه أتاميك مريدي كبكتو في طريقة تجارية كراتا ياتا أتاهري أنا أدريك أن طريقة أكسا إبيا دي كلا كرشو تجارية سوكي أبارا سليمي كلا أريك تأبين يا فتا كيشي طريقة إبيا كرشو تجارية سوكي قرآن يتشونا هل ينفقكم من الأخسرين أعمالا الذي يضل سعيهم في آيات الدنيا وهم يحسبون أنهم يسيرون صنعا Barang aku dah lalu yang sudah kasar, mungkin kena setung kena cikin jemaah yang ada kali, akhirnya dia bersyukur atas ini. Siapa ada musuh ini? Bibi yang syarikat. Tapi siapa yang berani berkuat? Bima ekisah dalam hal itu, tapi kamu dan buat jelas. Hari yang cewa ini asal hari nasi, sirtu wala aku, wahai handa yang bertemu ini. Shesa imutunya bernati kinda hikam Dom Allah kawana adanchi kache walika na mabar na chini Kaka kama kache kinda hikam Ewa al-Nabi ya saa kafa Yana chira walima nani ya saa kafa Wakina hana yoma yu al-Nabi ya saya Kwani masiri wa kini mabar na chini Hada adabu swahe Kulunga afara Maki ya wakachita ima jirei Muli yei سُنْ جَعْلِ جَعْلَ لَيْنَ سُنْدِي لَتُرُّوَ شُنْدَ إِلَّهَ مَا لَنَا جَوَى وَآمِنُ مَكْرِ اللَّهِ بِاللَّهِ جَعْلِلُ وَحَائِفُ مَكْرِ اللَّهِ بِاللَّهِ آلِفُ دُلَّا بَجِدَ مُتُوْ يَكْيَغَنِي يَالِ أَرْكَارُ الْتَرْبِيَةِ يَالِ وُسُولِي كَافَ أَبُوْ أَدِلْدَ أَكِيْهِمَا شَيْوَنْ غَأَوْ يَبَاكَ كَامَنْ وَأَسَادَ شَرِيْعَةَ تُوَ بِاللَّهِ إِنَّكَ تَيْكَ كَامُوا وَنْدِلِي سَنْ أَلَّهِ إِنْ أَنْجَوْهُ كَبَيْهِ سُكْرِيَةَ دُوْ وَنْدِلِي سَنْ أَلَّهِ بَا أَبِلْدَ سَنْ أَلَّهِ كَارَ مَنْ شَيْصُرُ Wanda ke surun Allah suka terdarjan Allah Acikin bayi Allah Al-Ula ma'u buka cipa rumah Kala da'u kala Rasul Rasulah Ya tak kama bayi Wadimana ni kala da'u kala Rasul Kuma mundi ni ikin ngerish Syasa Al-Ula ma'u anam bama rumah Nja Allah wa ba'u enda ke surun Suka terdarjan Syasa Al-Ula ma'u bima'na Masana darjan Allah وأن سُبَحَ الله سُكِّي سُورَ الله شَيْءَ وَمِنَ الْعَدَبِ الصَّالِحِ الْكِيَ وَعَدَبُ الْبَاطِلِ لَا نَبِيَ بَاطِلٍ كُمَا شِينَ شَوْمِ رَأِيْنَ أَبِيْتَ كَلِمَةَ أَلَمْ بِمَعْنَى تُبَأْلِكَ ذَلِكَ الْتُوَدَّ كَحَالَ رَأِيْنَ أَلَّا يَجَاءَ شَيْءٌ يَجِنَّكَ كِسُوَ دَوَانِ ذَلِكَ الْتُوَدَّ كَحَالَ رَأِيْنَ أَلَّا
يداتي يند ما تسو كمي وقال حدب البالي يدان هبوتين الله تكن أبينا الخير تأبينا كبه الخير أبينا أبي قضايا خيره وشره ولوه ومره كي يدان قدر نع الخير كايدا نشر كايدا ميداكي كايدا ميداكي ما كايدا والتاتي كيدا قولن أدب الظاهر وأدب الباطن مالك ابن مريم نشيوا رديت قصرا وعلى الكسر دا من ذا يكون ذا سكوت صرف الكلا يا شيخ ان الله ينقلتي رديت ناية كسر الغلغل وعلى الكسر دا دون ودا يتبع حكمتي الله فشيما زي سمية شيخ من ذا يكون ذا سكوت صرف الكلا وما زي يكشي ذا حكمتي الله باش ke da wannan malamin adab zahir kenan da adab ulad in kuma jin ne wannan duk abin da shehu ya fadi cikin rubul adab abin da sabace muku ba waka bane zaka samu akwai ayatul qur'ani ko hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama da shehu ya narka ya mai da kai Allah ya ce wannan cikin alqur'ani ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qawmun min qawmi asa an yaqulu hayya minhu ولا نساء من نساء عسى ان يكن خيرا منهن ان شاء الله وياكم مؤمنين كذا وسو سورين كريم وسو باء كرنا متو ولعل وند كرينا البركه تشكو هو متكيش عسى ان يكون خيرا منه وند كرينا النوم ولعل يافيك الخير او القدر هكا ماتا كذا كرينا القوالك ولعل وند كرينا هي يوم ما هو بني او القدر ربتي wannan ayatul qur'ani ne ko to mun koma rubul adabi na shehu ya yi irin wannan magana shehu ibrahim na ce mana la tajiranna musliman la tazkura ay bamri in ma ya ayi min kakari wa allah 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 أقسام بالمولى برك الروى الله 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 عباد الله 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 عباد الله دول أنا فواكا دول كفت يا شبه في ميتك ألا يا تكا كرينا وتن شبه يا شبه لا تاكرن مسلما كشاريكا كتا ولا تنتو سلمي كتا ولا تنتاش لا تذكرا ai ba murgi in ka san asirin mutum in ka san ainihin shi ka rufa mai asiri wal aibu min ka kadira aibin da ke tare da kai wallahi mutane na gani abin da yasa ba a fadi ba da yake kada ni zan ka rufa da mutane dan da ka fito da sirrin wani gida ka ji sirrin kakanninka wanda yake ba daɗi wani bawan Allah shi da yaran shi da kare da wani dattijo ya wuce wa ya ta gaya musu baban ga kun ga yana da sanda ai gashi yayi kaza yayi kaza marasa kyau da ya kare ga ya musu sai ce ku san abin da yasa na ga ya muku suka ce a'a sai ce duk su yanda yayi nan tare muka yi abin da nace yayi nan duka tare muka yi daga ran da kuka kuskura kuka zo ki wanga aibi kuka zagi iyalin sa da shi kun ji da sai shehu yace fa rubba zai dinga so da yawa za ka ga ma'abocin sun mokara mutumin da cikin shi tabuwar shi sun mani a gibara ga shi nan kura wa da Allah ko ta kuma masallaci in ya shigo ba ki yadda ne ga fada shi kana ta wani ko a taro ake yi in ya zo ma ba a sani ya zo ba saboda ga shi nan ga jikin ga shi nan wani iri a gibara ya kura kuma ya sa sun mokara ke shi yau ya ce ga wuri zai yi wuri wanga mutumi ga aka sama bil mauda ya cira alu ya ce ba Allah yi a bar da Allah ya tabbata ashe la la yaskhar qawmun min qawli asa an yakunu khayra minkum wa la nisa'un min nisa'i asa an yakunna khayra minkum baiti ya karshe da shi da mutum ya yi magana mauda mu shawu Ibrahim mun ce muku ruhul adab ba waka bane saboda abin da ke cikin duka gaskiya ne mu koma Qur'ani wani aya kuma ko wani
خليلي المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالي mutum duka yana bisa kan irin abin da abokinsa ke kai ne to yasa ɗayanku ya kiyaye ya san wani aboki zai haɗa ƙarshe shi in ka haɗa kanka da mugun aboki sai ka zama irinsa in ka haɗa kanka da abokin kirki sai ka zama irinsa wa malin tamalisa musa ala ke yasali hadisin annabi ne shehu ya yarda hadisin ga a cikin ruhul adab shehu ya cewa al-mar'u fi dini karini ilhami in salihun fa salihun wa in bahim wai mutum yana tare da karibi abokin sa ne a cikin talibun sa in salihun in abokin nan mutumin kirki ne fa salihun to cika shi da mutumin kirki wa in bahim in abokin dabba ne fa bahim to abokin shi ya tuna farko da dabba shi kaga shi ayatul qur'ani shi yasa muka ce rubul adab ba waka bane shi da kanshi ya ga ya kuma ruhu da ba wa kare da yayin nasiha yayin nasiha yayin nasiha shi ya ce wala ya gurnanka bi izri nazmi ka mu yi sahira fil biyan al ajr nazmi kaga bai ce bi izri shiri ba wanda magan da ruhu da tsara da ke ga ya maka ka ga bai kasancewa da kan yawo karami dan yana shekara 21 yayi wannan abawa lokacin ba ka gama wasanni na kuruciyar rayuwa ba ka gama shiri ta ba shehu tun yana cikin kunyan haihuwa ya san me yayi wani duniya yana cewa wa kan tamma fatihi inda mahati tun yana cikin kunyan haihuwa fatihi na ta cika shi yasa ya hasara wanda bai san darajar wannan wani billahi allazi la ilaha illa huwa shehu ibrahim ya hasara wanda bai san darajar wannan wani ba ya fara can yana cewa wai ina nasiha liman yarju salamata wal ula yukhalli an al madani an kulli kadi duk wanda ke so zaman lafiya ya rayu lafiya dau ya kare lafiya dau wanda ke so ya daukaka kama sudda shi a hadara wallahi ya kiyaye mu gani ya kuma so an kulli kadi gaban dukkan wani zance na suka don haka mu da musu bai mai gaskiya radiyallahu ta'ala anhu Allah kana wasiyata abinda umurni ya zo cewa kawo aje abin ziga shehu yi magana dangane da wani abin da ya shafi ilimi da zance na haɗin kai wanda ba zan fi minti biyar ciki ba da fatan mai kulawa da lokaci lokaci na in ya kai ka abar wuce ilimi da abin da ta shafi haɗin kai a batun ilimi ma shehu ibrahim ya gaya mana cikin ruhul adab yana cewa wani ilmu umuri hu imamul amal kuna jin ko ina ana ta ibrahim bin yas ko ina ana ibrahim bin yas ba komai bane shehu ibrahim ya ce ilimi umuri na ransa da ubangijin da rayuwa nake hannunsa ilimi huwa imamul amal shi ne shi gaba kai in mutum ka yi ilimi to duk wani daraja da ake nema ka samu kuma nan ne muke shawara zuwa ga dukkan almajiri wa musamman muridin shehu ibrahim musamman dan dalilin shehu tijani shehu tijani yayi wani magana a cikin maganar ne ya wajibta mu kowanne mudin ilimi da ya ce wai in kun ji an ce ni shehu tijani na fadi wani zance ko auna magana na da shari'a ba auna ma da shari'a ko shari'i kuma za ka yi ilimi kai don Allah kai ilimi da ladabi kar kai cicciga in kai cicciga bukatan ka ba zai yi ba ilimi ka yi shi don Allah ka yi shi da ladabi in ka yi shi don wani manufa bukatar ka ba zai biya ba ga ilimin amma ba a bukatuwa da kai ilimi bai son buga kirji wai wani malami imamu mufidi kenan ya shiga cikin ruwa wallahi malami ne cikakke ya cika malami ne zahirin wa batinin shari'a da hakika duka ya cika amma da ya buga kirji da ilimi ke da Allah muna mai ilimi ba buga kirji ne yana kan jirgin ruwa she jirgin ruwan na rawa iska kamar jirgin ruwan zai fara nan she imamu mukulidi ya ce ma jirgin ruwan nan uskun ka dasu fa inna alayka baharan min buhurihi ka sani a kanka akwai tekun ilimi she sa ka dasu yana fara da kashe jirgin ruwa yasu yana fadin haka shi jirgin ruwa ya da su
Allah bace tana cikin jirgin ruwa she ta daga kan tsakanin wane ne ya haɗu da gurbi she ta imamu ne ne ta da shi kai ya haɗu ki ina da matsala in ko kai ya ka bani jawabin matsala da dare da kai ta haɗu da gurbi ya ta bai ta yi matsala tace wai mace ce ke tare da miji ta a dai da waye gari she ga miji ne sirfan sa ya juya ya tsawo kamar bishiyar itace yana fi cikin dai she ka tambayi imamu huriti mijin da ya tura ya zama itace matar shi ta kama za ta yi na macen da aka sake ta ko da ta yi kuma idda ne na macen da mijin ta ya mutu wata hudu da kwana goma she ta kuma yi na fadin mu gaba ta ce babu shakka wannan ba shi cikin abin da na karanta nan ne ta ce mai za ka yarda ka sirrinta ni a matsayina ina shaifi ya gare ka ya so mu baka jawabin wannan tambaya ya ce zai gidin ta miki she ta ce mai icce ne da ya zamo in ya kace danyen icce ne danyen icce ne to mijin ta ba mutuwa yayi ba ta yi idda na mace da aka sake ta shine wata uku salata ta quru ko sarki so amma in icce ne da ya zamo ya dace busasshen icce ne to za ta yi idda arba'ata ashhurin wa ashara mijinta ya mutu imamu ya yi malami amma da ya farka ma da shi sai aka son ci abin shi ya sa mu kula da ilimin shekarunanmu da imar muhammad da abin da suke gaya mana kenan mu nemi ilimin kuma bof arabiya ingiliziya duka mu nema kuma mu yi zurfi ciki amfanin da ake ci mu ma mu ci na karshe batun haɗin kai annabi muhammad da zai rasu ya ce ya roƙi allah ko mu allah ya yi bar da abu guda na ce ma allah ya ubangiji kaka bar al'umma na su hallaka kamar yadda ka hallakar da al'umma da annabawa kan gidi su allah ya ce ya maka na ce ya allah kaka bar al'umma na su hallaka da yunwa da kishirwa allah ya ce ya maka ya ce allah ina roƙon ka sa al'umma na su zama uwa ɗaya uba ɗaya sun tsiya maɗaurin ki ɗaya allah ya ce wanda ya rasu bin dahi ba za ka samu ba wallahi ya zalo na hukun talifi wani zalika faduwan ka ke ruya al'umman ka ba za su gushe ba suna samun sabani da juna mu ji wa muktalifi ne allah ya ce bai ce wa la ya zalo na mutu farliki ba sabani akwai amma sabanin ne da kai zuwa ga rabuwa har kana ma dan uwan ka mugun nufi wanda shi ne baki akwai sabani akwai sabani sahabban annabi an samu sabani tsakanin su wanda zan kunya da shi fuka hawul arba an samu sabani tsakanin su amma ba ka taba ganin a cikin littafi imamu maliki yana kullu ba imamu shafi'i zai ba ko ka gani a littafi imamu shafi'i yana kullu ba imamu maliki zai ba ana samu sabani amma su ne a cikin tarjuma ko kowa ya yi da uwar sa kake sa ba a yi ne kai kai man shari'i ya ce wa ila bata ta tumu duniya jini ga yi shi za ka yi idan kun ta tabliha in kai kana gina ba wadan ka ya faru da ka gina ka ce she dan gon ne zo ya rusa gina ne shi da hade she sa she mu tijani da ce mu mu dan she mu tijani ka mu cice shi me ne ne cutar she mu tijani shine idan ku ba ku ba fara shashi ku in suna cutar shashi wanda ne cuta ne ga she mu tijani in kun cuce ne ku cuce mu san Allah sallallahu alaihi wasallam da zuwa ku ne wa lokaci za mu ke kai ne mu sai ka ba inda kun ga kuskure jama'a kan ya ce kana da ya kuke inda ku ka ni ne ne da shi ko ko ba zuwa ba ne shi kana da iyayen mu ba iya wata daga da fa'ida ku Aisha